Hausa Afirka ta fice. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar. To alhamdulillah insha Allah sakon da muka dauka an bi iznillah ta'ala sakon da muka dauka na ce zan faɗa dangance da sarkin Sasabo insha Allah kuma sakon ya zo inda Allah ya yarda. Alhamdulillah. Wala yawa abin da ke da kai sarkin Sasabo daman kai da bakinka ka hodi ka ce daman duk wanda ya soka don kudin kai soka dama kai da bakin ka dai ka faɗa ka duk mutum da ya soka don kudin kai soka duk wanda ya soka don kudin kai soka ma'ana menene abin da ke da kai kujera da yake sama ta da kuɗi ka saya kenan menene za ka yi aiki don kuɗi kai da bakin ka faɗa kai da bakin ka ce don kuɗi ka saya kuma da kuɗin ka saya kuma za ka maido kuɗin ka ma'ana kenan abin da kake kallo kenan menene kake kallo waɗannan mutanen kenan waɗanda suka kaɗare musu gindi suka zo suna yin wannan abin ma'ana daman kamar menene ko tun harko abin da ke da kai kamar kai ne kasa su suke wannan abin kai kasa su yi abin da ke da kai ba za ka yi tawa ƙarara ba ka nuna ka ce a ni na ce a yi amma a sirrance a lungu wannan abin haka yake bayanin nasu abin da za a yi tuwa gili bayanin nasu abin da za ka nuna ba ruwanka cikin wannan abin duk wanda ya zo doka ka za ta bige kowa amma alaɓi akwai hanyar da ake laɓiya kuma ana samuwa dabarar da ake ana haɗuwa da kai mutane suna biyan buƙatar su a ne ko to shi kenan tunda ka ce haka yayi magana da ka hodi dama haka ne ka san duk menene mutane dama akasarin menene ko zamanin yanzu ba wai magana wani abu ne ba magana ce ta kabilanci dama duk mutum da ka sani shi menene ko yana kabilanci ne kan danye shi abinda dangin shi ke so shi ne kuma ko da ka taso dama ka aski babanka ko babanka ce ko dan uwanka ko wane ne wannan mutane suke wakilancin wuri suke hada ma kuɗi kenan ko mutum na so ko ba su ka sani kuma za su maka aiki kuma za ka masa aiki kowane ne dan su dai mutum suka taka mutum to a wajenka mutum ya taku to lalle ko ina ganin in dai wannan abin haka ne to ni sunan ka nake Ibrahim Gwanda ko ku Gwandan daga dai ciki dai abin da dai ka zaba da shi ne za aiki to in dai haka ne ko to saki wannan abin baka kama kowace in dai dangance da haka ne kowace baka kama ba in dai dangance da irin wannan abin ne kowace baka kama ba dama aka iya gani duk abin da ke da kai tun ba yanzu tun can wurin da man kallon ka ne ake ba barin ka aka kana dibin ba a ganin abin da ke to ana kallon ka duka abin da ke nan kuma ka fahimci abin da ke da kai Ibrahim Gwanda ka yi ka dibin mutane wanda suke ƙauyawa wanda ba san komi ba ma'ana mi nake ni jahilai wanda ba san komi ba su ne ke daidai ka zo mu da wanga abin wallahi su ke daidai ka zo maka mutanen da san abin da yake wannan abin ƙarya kake ka zo mai da wanga abin a yanzu abin da ke da kai ba wai magana kace kai ba wallahi ko babanka zaka tada Ibrahim ne shine babanka ko Gwandan ne babanka to ko shi ka taddu billahi allazi wannan abubuwan bai isa ya gyara shi ba dan yanzu abin da ke da kai mutane sun wuce inda baka tani abin da kake ganin wai wannan abin da kake ganin wannan abin an wuce shi ko kana ganin tunda ka taso rayuwarka mutane kake mulki kayi wani gendarma ko kayi menene tunanin ka yanzu duk babu wannan abin da ka cire shi in wake sunan shi in makin Allah zaka tar da wa Ibrahim dan maimai ko kuma shi Gwandan in su zaka tar da wannan abin ku baka isa ka gyara shi ba kuma abin da ke da kai menene za ka kallo kai da bakin ka akwai mutane wanda duk ma ka zabe su ciki kace su ka sani cikin gari da masu kuɗi da masu karatu da menene kano da su ka sani daman dai an san abin da ke da kai da menene ko
abubuwa ne ga su wanda suka kawo ko banza ka cire shakka mutumin da shi haifa ko wuri da ma menene sun akwai kabilanci tare da shi na fitar hankali. Na biyu ga zina ta zo ta ɗare musu gindi ko sun ɗare musu gindi a safar su suka ɗare musu gindi ba ta ɗare musu gindi su suka ɗare musu gindi dan suna buƙatar ta iya yadda ba a tunani. Kuma duk mutum da ya zama mazinaci ka gani bai kamata ya shugabanci ba. Kuma ku ya kasance duk waje ga shi nan wurin ka kama inda ga wata masarauta ga shi nan sai a ce ku ne. Kuma mutanen ga aka taran shi ne kai gaba da din sun ka diba duk mazinata ne su ne suka yi. Kuma ga magana gaskiya mazinaci bai kamata ya shugabanci ba. To Ibrahim Gwanda ka yi wannan saƙon lalle gare ka na tura wannan saƙon. Allah sa ya yi maka, na san kana da mutane ko nan ma inda muke kana da mutane kuma can din ma kana da mutane, to Allah sa wannan saƙon ya yi maka. Sai kuma maganar mutane masu yin zahin yan cakiri. Akwai mutane kasan masu yin zahin cakiri, ana taɓa yan cakiri ba sa yin daɗi, suna ganin taɓa yan cakiri bai ba. To kaza shi da wanda kaga mutum na kare yan cakiri ai magana ba ta mai tsoci ba. Na horon dai akwai abin da ke da kwai ko abin da ke da kwai ko dangance da uwar shi ce za ta nuna mashi su ne abakan zinata, ko kuma shi daga ciki in yana ta maka da uban shi na asali uwar shi ta nuna mashi a asalin uban ya can yake ko kuwa ne yake. To duk dai wanda kage yana kare yan cakiri dai ba wuce wannan wurin yayi ba. Dan ƙarya kake yi, duk mutum da yana kare mazinaci wallahi duk wanda yana kare mazinaci ba la shakka mazinaci ne. Wannan magana kamar ne ko wanda ke magana yan cakiri ne, kamar magana ana magana yan cakiri ko mutum yake zahin su ko yana iya kare su ko kuma yana magana kansu. To labarin da ke da kwai ni da lalle da mutanen cakiri ne, wanda yi da kan mutanen cakiri ke, kuma wanda hwasa ga kare yan cakiri ko wane ne uban shi ba dan sanari ba. Wanda ya hwasa kare yan cakiri wace ya kare yan cakiri ne ya kare yan cakiri baya san ana magana kansu, to kowa ne uban ya ba dan sanari ba. Kuma akwai abin da ke da kwai kaga alhamdulillah yanzu kuma ne muke ciki azumi gashi muna cikin shi ko kuma gashi ya togo. To abin da ke da kwai yan cakira ko wanda sun san da hakika su suka jama kansu suka taba ko. To duk wata masifa da za ta faruwa cikin wannan duniya ko duk wata masifa da za ta faruwa duniyar nan ko da mai kare su da su nan ko Allah sauke musu ita. Gare nan ba magana ta ita. Kuma wanda nake sai yi wannan magana mai kare yan cakiri da mai kare yan cakiri da su yan cakiri din waɗanda suka san lalle su suka jawo wannan fitina ko. To duk wata masifa da za ta faruwa duniya na Allah mai dota cikin cakiri ya aza musu ita da mai kare su da su din da waɗanda suke son a taba su din. Kuma wannan magana ina son ta je gare su duk wanda sai na kare yan cakiri ko to na ce uban ya ba dan sunna bane. Kuma duk masifar da za ta faruwa kan duniya na cikin wannan wata na Ramadan ko Allah ka taimaka, Allah ka yi ta hwada kansu kuma da su nake dan kasan magana nan ba mai daɗi ce ba. Kuma alhamdulillah ne ko wannan magana na san mine ne ko ta zo wa mutane ga wanda suka ce su kare da Ibrahim Gwanda shi da yace a bar taɓa su. Kasan akwai lokacin da na hakkin kira masu garuruwan cakira, ai ka ganci cakira mai gari uku ne duk ba wanda bai taɓa kwance da ushi ba, ko su ne ba mai gari guda ku kenan ko ba wanda bai taɓa kwance da ushi ba. Almuhim abin da ke da wannan magana ina son ta je ga wa'annan mutane ne, ga sarkin kuma ga mai kare su duk inda suke da nan inda muke da kai duniya duk inda ka san ba ka san ai magana kan wannan kabilar dai to ga abin da na hudi. Kuma in ka ji kana iya ɗaukar mataki gare ni ko lokaci ne a shirye nake, na san duk labari ne cikin ku ba mai zuciya zai isa ɗauki mataki gare ni. Kuma kalmai kamar kawai gane mazinaci bai isa ya zo ya abin a zo a gani ba, ƙarya ne. Mazinaci bai isa ya zo ya abin a gani ba, mutumin kirki shi ke yin abin a zo a gani. To wannan maganan gata ne ni ne na hiddo baki na haɗu wannan magana da wasu yan da wani Isa Zure da wani abun arewa ko da wani are da wani shege Ibrahim dan Maimai da wani shege dan shegiya Isa ga da wani shege dan shegiya Garba mai gari, duk da wani yan iska da ka sani a cakir da wanda ka sani duk wani babbar da ka sani. To wannan fitina da za ta faru a duniyar nan ko Allah ka yiwo ta dawo kan wa'annan mutane na cakir. Kuma kai gane wannan magana kuma tsakani na da Allah nake hodi ko gaban Allah wannan magana haka take. Dan kuma kai gane ana zama lafiya ko ka ga wannan fitina, kuma fitina alhimmi ga ta zo. Wannan hira ku ɗauke ta kusa da cikin kwakwalwarku da wai wanda kuke ganin sun ɗare muku gindi ko ƴan tsauni da suke kama maku da kuma. To wannan abin da na haɗi Allah ya yi shi mayar da shi na wurin don menene ku kuka ya. Kuma da mu abin da ke da kwai da magana da ba mai daɗi ba irin wannan ce, kuma kowa fahimta. Ibrahim Gwanda
da kai nake kuma na ƙara hodi Allah sa yi wannan abin yake kunnan ka aida can layi yake cewa a baka lamba a kira to yanzu ga abin ya zo ƙarara da kai nake Allah sa ka yi Ibrahim Gwanda sarkin saya sabuwa duk inda da mutanen ka duk inda suke to Allah sa wannan abin ya zo kan kunnan ka. Assalamu alaikum.